Firaminista Ali Muhammad Lamine Zen tare da takwaransa na kasar Algeria, Firaministan kasar Algeria, Sifi Grieb, da kuma muhimmiyar tawagar da ke dafa musu bayani suka gudanar da wannan ganawar da shugaban kasa babban janar Abdulrahman Chani. Wannan kuma sun je ne domin isar da gaisuwa ta musamman biyo bayan kammala ziyarar aikin su a cikin wannan kasa. Yayin ganawar shi da manema labarai, Sifi Grieb, Firaministan kasar Algeria, ya soma ne da isar da gaisuwa da jinjina ta musamman zuwa ga shugaban kasa babban janar Abdulrahman Chani tare da dukkanin al'umma na wannan kasa ta mu ta Nijar kan yadda suka ba su kulawa da tarbo na musamman domin gudanar da zaman taron su karo na biyu na kasar Nijar da Algeria, wanda ya bayyana cewa yayin wannan zaman taron da ya ba su damar tattauna muhimman batutuwan da za su kawo ci gaba tsakanin kasashen guda biyu, jaddada alaka tsakanin kasashen guda biyu da yin tuni kan ziyarar aikin da shugaban kasa babban janar Abdulrahman Chani ya kai bisa kan gayyatar da shugaban kasar Algeria Abdelmadjid Tebboune ya yi masa, wanda ya bayyana cewa ba shakka wannan na daga cikin abin da ya tunzura su domin su ma su zo a cikin wannan kasa na kulle yarjejeniya da dama a kan fanni iri daban-daban. Wannan ma ya zo tare da tawaga ta ministoci daban-daban sun yi nazari tare da saka hannu a cikin wato bukatoci iri daban-daban da za su kawo ci gaba mai dorewa tsakanin kasar Nijar da Algeria, kama daga abin da ya shayi harkar kasuwanci da magance matsalar tsaro na yadda za su karfafa matakan tsaro domin magance matsalar tsaro da 'yan ta'adda da ke tayar da kayar baya tsakanin kasashen guda biyu. Ya bayyana cewa kasashen guda biyu ta hanyar waɗannan ministoci daban-daban da suka zo tare da saka hannu a cikin takarda na yarjejeniyoyi daban-daban da za su kulla kasuwanci mai kyau tsakanin kasashen. Ba shakka yana da kyau al'umma su rike kuma su gane wannan ziyarar aikin ta wannan muhimmiyar tawaga ta kasar Algeria da suka kawo a cikin wannan kasa ta ta Nijar za ta haifar da ɗa mai ido bisa ga dukkan alamu. Abun fata a nan shine Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar da alkhairi a cikin wannan ziyarar aikin da zai sa al'umma 'yan ƙasar Nijar su ce madalla da wannan ziyarar da suka kawo a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Daga nashi waje a yau, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zen ya gana da Madan Haidi Boubou, babbar daraktar kungiyar cigaban ƙasa da ƙasa ta Belgique, Abdurrahman Sidi. Haidi Bombut darakta ce janar da ke kula da abin da ya shayi hulɗa tsakanin ƙasashe da ci gaba mai ɗorewa na ƙasar Belgium, da ta kawo wannan ziyarar aiki a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, ta yi amfani da wannan dama domin gudanar da wannan ganawa ta musamman da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zen, wanda ta bayyana cewa sama da shekaru 55 da ƙasar Nijar da kuma wannan ƙasa ta Belgium ta hanyar wannan kungiyar mai suna da Enabel suke gudanar da aiki na alkhairi tsakanin kasashen guda biyu, kama daga abin da ya shayi harkar ilimi, sha'anin kiwon lafiya, bunƙasa harkar kiwo, kenshin yanayi da sauransu. Na daga cikin abin da ya sama ta bayyana cewa yana da kyau su gudanar da ganawa ta musamman da masu ruwa da tsaki kan wannan shirin na yadda za su ƙara jaddada hulɗar da ke tsakanin kasashen guda biyu. Ta bayyana cewa wannan ne ma yasa suka kawo wannan ziyara ta ban girma gaban Firaminista Ali Muhammad Lamine Zen, wanda take fata ta hanyar wannan alakar da ke tsakanin kasashen guda biyu, kasar Nijar da kasar Belgium, za ta ɗore kuma za ta haifar da ɗa mai ido. Mu dai tunatar muku da cewa wannan ganawar da Haidi Bombut ta gudanar tare da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zen tana tare ne da rakiyar ministan harkokin wajen kasar Nijar Bakar Ya'u Sangare.